Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wasallam. Wannan darasi ne da ya shafi nahawu. Nahawu a harshen Larabci abu ne wanda yake muhimmi. Domin kamar yadda Imam Shafi yake cewa man taba harafin fil nahawi ihtada fi kulli ulumi, wanda ya tumbatsa ilimin nahawu to zai shirye zuwa kowane ilimi inda yana da alaƙa ga addini, ko ilimin an rubuta shi da harshen Larabci. Sannan shi Abdullahi bin Fodi yana faɗa a Hisnul Rasul, yana cewa ummul ulum min abiha arhamu an-nahwu wa ijtima'i zaina aqwam. Muhimman ilmai sune nahawu da sarf, idan ka haɗa su kuma shine abin da zai fi ƙarfi, ya zama ka san nahawu ka san tasrifi. To nahawu ilimi ne muhimmi. Sannan ko akwai daga cikin imamai, ina kyautata Imam Shafi'i ne yake cewa wa ma su'iltu an mas'alatin fil ilmi illa ajabtu an habi wasidati ilmin nahawu. Ba a taɓa tambaya ta wani ilimi ba ta fiqhu sai na amsa wannan tambayar ta hanyar ilimin nahawu. Da haka nahawu muhimmi ne, tun zamanin sahabbai aka fara yin sa. To wannan shine littafi na farko wanda Shehu Aliyu Jarim da Mustapha Amin suka wallafa shi, kuma shine ake a mafi yawan makarantu wanda suke na zamani. Don haka ya buɗe littafin da al-jumla fi mufida, jumla mai bada fa'ida. Jumla mai bada fa'ida shi a nahawu, in kai zancen da ba a fahimta ba to a wajen nahawu ba kai magana ba. Malaman nahawu sai ka yi jumla mufida, zancen da aka fahimta. Inda za a kwana kana zance mara amfani, mara ma'ana, to ba kai magana ba. A wajen malaman balaga ko nuni kai da hannu zai iya zama magana, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa inna samani na qad balagtuha hatta aujabat sam'i ila turjumani. Na kai shekara 80 har sai da ji na ya buƙatu zuwa a rika masa ishara da hannu, ana masa nuni, shine turjumani. To amma a wajen malaman fiqhu kuma an kai busa ma sai a ce ɗinka a sallah kai busa, sai a ce kayi aikin da babu shi, inda gangan ne sallarka ta ɓaci. Amma wajen malaman nahawu sai kayi magana da aka fahimta cikakkiya, kamar ka ce gonan mai kyau ce, kaga wannan an fahimta. Amma za ka ce jiya da daddare bayan an ɗauke wuta kai shiru, to wannan bai da ma'ana, ba a san me kai ba. To don haka jumla mufida a Larabci ko a nahawu ita ce jumlar da ta ba da fa'ida, aka fahimci wani abu. Aka ce al'amsilatu, misalai na jumla mufida: albustanu jamilun, gonar mai kyau ne. Albustanu a Larabci namiji ne, shi yasa ba a ce jamilatun ba, aka ce jamilun. Ashamsu ɗali'atun, ranar mai hudowa ce. Shamma Aliyu wardatan, Aliyu ya shaƙi fure. Ga ɗafa Muhammadu zaharatan, Muhammadu ya tsinki fulawa. Ya ishu samaku filma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa. Ya kasurun da fi Misra, dabino yana yawaita a Misra. Wannan jumloli guda 6 da aka bada misali da su ne suke nuna mana abin da ake nufi da jumla mufida, jumla mai bada fa'ida. Saboda duk zance ne wanda yake ya fa'idantar da wani abu, imma ko haɗa suna da suna, kama a ce albustanu jamilun, gonan mai kyau ne, suna ne da suna. Ko a haɗa suna da suna, kamar yadda aka ce ashamsu ɗali'atun, shi ma dai kamar albustanu jamilun. Ko a haɗa aiki da harafi da suna, kamar shamma. Ko a harafi da suna, fi'ili kai da suna, shamma Aliyu wardatan, Aliyu ya shaƙi fure. Kaga shamma aiki ne, Aliyu suna ne, wardatan suna ne, ya haɗu ba da jumla mufida.
ko ka dafa Muhammadu zaharatan, ka dafa aiki ne, fi'ili ne, Muhammadu suna ne, zaharatan suna ne ya bada jumla. Ya ishu samaku fil ma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa. Ya ishu aiki ne, as-samaku suna ne, fi harafi ne, al-ma'i ma ruwa ne. Kaga haɗa aiki da suna da harafi da suna. Ko kuma ya kasurun da kilifi misira, shi ma haɗa aiki da suna da harafi da suna. To duk jumla fi'ila tana iya kasancewa da irin wannan abubuwan, amma kalma guda ɗaya a larabci ba a zance da ita. Sai dai jumla mufida tana farawa daga harafi guda biyu zuwa sama. Amma harafi kalma guda ɗaya ko aiki ne ko suna ne ko harafi ne ba zai isa a zance da shi ba, kamar yadda za mu gani nan gaba. Aka ce albahasu bincike, za ta ammalar tarkibar awwala, idan muka lura da jerin magana na farko, wajadnahu za mu same shi ya tarakkabu yana jerantuwa min kalimataini daga kalmomi guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga cikinsu, albustanu shine gona, wasaniyatu kalma ta biyu, jamilun mai kyau. Fa idza akadna kalimatal ula, idan muka riki kalma ta farko, wahadaha ita kadai, wahiya ita ce albustanu muka ce gona, lam nafham ba za mu fahimci wani abu ba, illa ma'anan mufradan, sai dai ma'ana guda ɗaya. La yakfiru tahadibi, wanda baya ishuwa a zance da shi. Idan da za ka zo ka ce albustanu kamar yadda na faɗa a farko, kai shiru, to ba za a gane me kake nufi ba. Me ya samu bustanu? Ƙonewa ta ko shukar take ta yi kyau? Kaga ba za a fahimta ba. Lam nafham, ba za mu fahimci wani abu ba, illa ma'anan mufradan, sai ma'ana guda ɗaya, la yakfiru tahadibi, wanda baya ishuwa a magana da shi. Wa kadhalika al-halu, hakanan halin yake, idza akhadna kalimata saniyata, idan muka yi kalma ta biyu, wahadaha ita kadai, wahi ita ce jamilun mai kyau. Shi ma idan da za ka zo ka ce jamilun kai shiru, to shi ma ba a fahimci komai ba, meye mai kyau. Ya kamata a san meye yayi kyau. To don haka in ka ɗau kalma ɗaya a larabci ba ta ishuwa a magana da ita a larabci. Walakin na sai dai cewa mu, iza da mamnan ihdal kalmataini, idan muka taro ɗayan kalmomi guda biyu, ilal ukura zuwa ɗaya, muka haɗa suka zama biyu, alal nahawin lazi fit tarkibi, a bisa misalin da yake cikin jerin magana, wa qulna muka ce albustanu jamilun, gonan mai kyau ne, fahimna ma'anan kamilan, za mu fahimci ma'ana wadda take cikakkiya. Wastafadna fa'idatan tammatan, za mu fa'idanta fa'ida cikakkiya. Wa hiya tisaful bustani bil jamali, shine siffanta gona da kyau, magana sannan ta cika. Wali zalika, saboda haka ne, yusamma hadha tarkibu, ake ambaton wannan jerin maganar jumlatan mufidatan, jumla ne ba da fa'ida. Wa kullu wahidatin, kowace ɗaya, min al-kalimataini, daga kalmomi guda biyu, tu'addu juz'an min hadhihi al-jumlati, ana lissafa ta yanki ne daga cikin kalmas. Wa haka za yuqalu, haka ake faɗa, fil amsilatil baqiyati, a cikin shauran misalan da suka rage. A cikin shamma aliyu wardatan, ashamsu dali'atu, alafa muhammad zaharatan, ya ishu sawaku fil ma'i, da kasurun da kilu fi misra. To da za a cire wata kalmar, ma'anar ba za ta fita ba, dole sai an haɗa da ‘yan uwarta kamar yadda yake a cikin jerin magana, ya zama jumla ta fara daga kalma biyu zuwa sama. Wabi haza, da haka ne nara za mu gani, annal kalimata wahadaha, kalma ita kaɗai, la ta kafi fit taqadiri, ba ta ishuwa wajen yin magana. Wa